Tare da sallama da gaisuwa ta musamman ga dukkanin 'yan Najeriya maza da mata, yara da manya. Sunana Bashir Babandugumau. Yan uwa al'umman Najeriya, magoya bayan jam'iyyun siyasa da 'yan siyasa musamman ma matasa 'yan arewacin kasar nan. Amma ma'abuta hankali da nutsuwa. Cewa a lura idan kiɗa ya canza, akwai buƙatar rawa ma ta canza. Haƙiƙa siyasa riga ce ta 'yanci, wanda duk ɗan Najeriya yake da cikakken ikon shiga jam'iyyar da yake so, ya kuma goyi da bayan duk wanda takara da yake ra'ayi. Babu wani ja a game da wannan. To sai dai a sani cewa bisa yadda al'amuran siyasa suke tafiya, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki, babban goyon baya da kamfe wanda za ka yi wa ɗan takara da kake so ko ɗan siyasa shine kawai ka nuna wa mutane irin halayensa na gari da irin abubuwan da ya yi ga al'umma na alheri ko kuma na ci gaba a rayuwarsa. Sa'annan ka tanadi rijistar zaɓe, ranar zaɓe ka je kawai ka kaɗa masa ƙuri'a. Wannan shine babban goyon baya da za ka ba wa jam'iyya ko kuma ɗan takara da kake da ra'ayi ko a wace jam'iyya yake. Baya da wannan, duk wani abin da za ka yi domin nuna goyon baya ga wata jam'iyya ko wani ɗan siyasa ko ɗan takara, duk shiririta ne da shirme da rashin sanin inda aka sa a gaba. Musamman ma faɗace-faɗace, zage-zagen juna, ƙage-ƙagen shar da ɓace-ɓacen juna. Mu sani cewa yawancin 'yan siyasa, musamman a wannan zamani da muke ciki, haƙiƙa babu takamaiman maƙi ko aboki a gare su. To yanzu misali, idan ka ɓata tsakaninka da wani, ko kuka yi faɗace-faɗace da wani irin na bangar siyasa, kuka sassare juna, kuka yayyanki juna, ko wani ya hallaka wani saboda bambancin ra'ayi na 'yan takarar da kuke goyon baya da ke jam'iyyu daban-daban. To misali, idan aka wayi gari waɗanda kuke goyon bayansu ɗinnan kuke faɗace-faɗace a kansu suka canza ra'ayi, suka haɗa a jam'iyya guda, ra'ayinsu ya zo ɗaya, suka shirya da juna, yanzu ɗayanku ba zai ji kunyar faɗace-faɗace da sare-saren da ya yi da wani abokinsa ko wani ɗan jam'iyya daban saboda bambancin ra'ayi a kansu ba? Kukan kurciya dai? Jawabi ne mai hankali ke ganewa. Kuma abin nake so matasa su gane, a yanzu haka dai an riga an kaɗa gangan siyasa, ga hadari nan tafe. Mai hankali sai ya dubi gabas.